ka je ka bincika yadda ake clearing na containers. Daga nan ne za ka gane inda matsalar ta samu asali. To tsawwalawa dinnan a harkar clearance ya taka rawar gani sosai wajen tsadar rayuwa. Kazalika daga abubuwan da suka taka rawar gani a harkar wannan tsadar rayuwa da kowannenmu yake wato ɗanɗana kuɗarsa, a cikinta akwai tallafi, cire tallafi. Gwamnati akwai muhimman abubuwa wanda tallafinta ne yasa suke samuwa a sauƙaƙe, sai ta ce ta cire tallafi. Kun dai sani abinda gwamnati ta fara cire tallafi a kansa akwai hajji. Kun san farashinsa yadda gwamnatin nan ta samo shi da yadda ya koma bayan ta cire tallafi. Kun san taki yadda ike lokacin da ta same shi, ta cire tallafi, ta ce tallafin ba da amfani. Kuma tsabar an raina ɗan Najeriya, an jahiltar da shi yadda za a sarrafa shi yadda ake so. Abin ina sayansa naira 100, amma an cire tallafi zai koma 150. Wai kuma mun ya zo ya kalli tsabar ido na ya ce wai tallafin ba da amfani. To in ba da amfani ai da ya kamata da ka cire tallafin a ga farashinsa bai canja ba. Abin da kake sayansa 100 ya dawo 150, kuma a ce maka wai ba da amfani tallafin, ta yaya zama ba da amfani? Cire tallafin taki, cire tallafin kananzir. Kar ku manta fa da aka sa tallafin kananzir din nan muna sayan sa lita naira 50, galan din duka 250 ne, fosta 1000. Da aka cire tallafi yanzu kana ganin kananzir din? Allah shiga fata malam, kana ganin kananzir? Yaushe rabanka da a maka girki da kananzir a gidanka? To yanzu sai wani ya zo ya ce maka wai tallafin bai da amfani. Ta yayi zama bai da amfani? Tallafin taki na fetur aka cire wani bangare, ana kan cirewa. Yanzu fa hasashen da suke cewa suke akwai wai man fetur din nan ya kai lita naira 700. Mun san ta Allah ba ta su ba. To amma dama su ma idan suna so su kai shi 500 ne, to sai su ce 700, sai rigima ta tashi. Ba mu yadda ba kaza a Hausa ma a faɗo a dungura a murgina. A ƙarshe sai a ce to so ba samu ba, a zo a zauna a teburin sulhu. Dama su ma 'yan kwadagon duk maƙaryata yaransu ne. Sai su je shikenan su kulle kansu a ɗaki a fito. To yanzu dai so ba samu ba, ba a bari a kwashe duka, saboda haka yanzu su ba su sami yadda suke so ba, an kai ruwa rana, mu ma ba za mu sami yadda muke so ba, yanzu an daidaita a 500. Dama 500 ɗin suke so. Duk wancan abin da aka yi na hawa sama da rufe ma'aikatu da wasting time ɗin mutane yaudara ce kawai, shiryayyen abu ne. To wannan cire-ciren tallafin da aka yi kuma ake kan yi suna cikin ababen da suka taka rawar gani wajen tsadar rayuwa. Sannan daga cikin abubuwan da suka taka rawar gani wajen tsadar rayuwa akwai sakacin hukuma. A ƙasar nan hukumomi ba sa aikinsu yadda ya kamata. Sai 'yan kaɗan daga cikinsu suna ne kawai, suna amfani ne da shi wannan position ko kuma wannan sector ɗin wajen gina kawunansu da tarawa kansu arziki, ba wai don su yi aikin gwamnati kamar yadda aka tsara su taimaki talaka ba. Shi yasa yanzu da zaka je gidajen mai guda 5, kowanne yake ji farashinsa daban, kuma akwai hukuma wanda aka ɗora mata alhakin kula da wannan. Ina take? Ba ta aikinta. To wannan rashin aikin hukumomi ya ba wa 'yan kasuwa marasa tsoron Allah dama, kuma dama su ne kashi 90 cikin 'yan kasuwar su cika